To a yanzu dai muna sa ran kowane lokaci za a miƙa ta ga kwamishina na tsaro na Zamfara, inda daga nan za a ɗauke ta a kai ta inda za a kai ta. Daga hukumomin asibiti kenan? Daga jami'an Bakura kenan. Tunda a hannun jami'ai ne suka ɗauke ta suka kai ta asibitin. 'Yan vigilante ne suka ɗauke ta sai suka kai wa polis, ita su kuma polis suka kai ta asibitin General Hospital na Bakura jiya. To kin samu kin yi magana da ita? Mun yi magana da ita, kuma tambayan da na fara mata suwaye suka ɗauke ki, me ya faru? To sai ta bani labari, ta ce ta yi cefane daga kasuwa sai ta shiga napep za ta koma gida. Sun yi tafiya ƙarama sai wani ya tsaida napep ɗin shi ma sai ya shiga. To da ya shiga napep ɗin suka fara tafiya sai ga wasu 'yan sanda guda biyu a hanya. Sai suka tsaida napep ɗin nan, sai suka irin fara lalleka ɗin nan suna kallo, sai suka kalli shi wannan wanda ya shigo ɗin daga baya. Sai suka ce mishi kayi kama da mai shaye-shaye. Sai ce ni ba na shaye-shaye, ku tambaye ta. Sai ta ce ban gane a tambaye ni ba, ni da ban san ka ba. Sai suka ce ka santa ne? Sai ce tare muke. Sai ta ce ni ban san shi ba, wallahi ban taɓa ganin shi ba, kai ne na ka faɗa mana ba tare muka ɗauko shi ba da kai, sai ne na ya shiru. Shikenan sai suka fizge leda da ta yi cefane ɗin nan, sai suka ce ke ma kila kina shaye-shaye, sai suka kwace leda da ke hannunta. Sai suka fara bincike. Suna bincika sai suka ɗauko wani kulli, sai suka ce la ga ki kina shan wiwi, ga wiwi. A cikin kayan da ta yi sayayya din. Wai a cefanen da ta siyo fa ta taho da shi daga asibiti. Sai suka ce ga wiwi kina shan wiwi. Sai ta ce menene wiwi, ni ban taɓa ganin wiwi ba a rayuwata. Sai suka ce wallahi sai mun tafi da ke ofis. Sai mun tafi da ke ofis. A nan dai ta so ta ɗan yi gardama, sai suka binciko ta irin suka shiga napep ɗin suka matse ta. Sai suna tambayin me napep ɗin, za ka je ne ko ba za ka je ba, a biya ka hakkinka da ka ɗauko su. Sai ce shi ba za shi ba. Suna nan gurin sai ga wani mai napep ya zo, sai aka ɗura sai aka saka ta a cikin wannan napep ɗin. Da suka saka ta a wannan napep ɗin sai suka tafi da ita. Ta ce abin da za ta iya tunawa wani gida suka kai ta. Kuma suna kai ta wannan gidan sai suka yi mata wata allura. Bayan sun mata allura sai suka fito da ita, sai ga mota ta zo sai suka ɗauke ta a mota sai suka tafi da ita bakin daji. Da suka tafi da ita bakin daji sai suka handin ɗinta wurin wasu mutane guda biyu. Su kuma wasu mutane guda biyu sai suka shiga da ita cikin dajin, sai suka miƙa ta gurin 'yan ta'adda. To yanzu wani hali take ciki? Yanzu halin da take ciki, jami'an tsaro na hanyar kai ta wurin Commissioner of Police na Zamfara. Akwai alamun raunuka ko na